Amma wani sabon bincike ya shawarci mazan da su ƙara jan eriyar tunaninsu, domin binciken ya gano cewar mazan da suka auri mace 'yar dima-dima sun fi nishaɗi baya ga tsawon rai da shi ma binciken ya ce sukan iya samu a dalilin dace da mace mai kumari. Binciken ya bayyana cewar yawancin mata masu ƙiba kan shiga garari har ma su yi ta faɗi tashin rage ƙibar, domin dai dacewa da irin matan da yawancin maza ke kwaɗayi. Amma ga alama an kusa kawo a ƙarshen wannan yayi, la'akari da wannan bincike da ke cewar auren mace mai ƙiba ya fi alfanu matuƙa, domin mijin zai fi zama cikin farin ciki da nishaɗi. Har ma suka ce irin waɗannan mazaje sun fi tsawon rai idan aka kamanta su da waɗanda suka auri muciya da zane, ko kuma irin siraran matan nan da ake wa laƙabi da kiwon ka banza ko kuma kuɗin ka a bola. Mai sauraro, wannan labari fa ba ƙirƙirarre ba ne, balle siraran mata su zarge ni da kashe musu kasuwa. A'a, hatta jaridar Daily Time ma ta wallafa wannan bincike, har ma ta yi ƙari da cewar hatta ma ga soyayya, mazan da ke soyayya da mata masu ƙiba sun fi nishaɗi da yawan murmushi idan ka kamanta su da maza da suka fada hannun siririya kuɗin ka a bola. Haka ma wajen fahimtar juna da sauƙin kai, nan ma binciken ya ce idan har buƙatar ka kenan ga mace, to ko kusa ko alama kada ka nemi marar ƙiba, domin masu ƙiba su ne masu sassauƙar ra'ayi marasa girman kai kan cewar ni siririya ce doguwa yayin mu aiki. Idan ma ka rabu da ni kasuwa irin mu take nema. Binciken ya ƙara da cewar mace mai ƙiba 'yar dima-dima ta fi sauƙin kai, kuma yawanci sun fi haƙuri da ƙarancin mita idan ka kamanta da doguwa siririya samfurin muciya da zani kiwon ka banza kuɗin ka a bola. Za mu ci gaba har ma da jin ra'ayoyinku akan wannan. Amma wani sabon bincike ya shawarci mazan da su ƙara jan eriyar tunaninsu, domin binciken ya gano cewar mazan da suka auri mace 'yar dima-dima